Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa. Wanda babu shakka a wannan lokaci shugaban majalisar shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Chani shugaban ƙasar Nijar kenan yanzu haka ya bayyana matakin da zai ɗauka akan wato wasu hare-hare da ake ci gaba da kawowa a wasu yankuna a ƙasashen Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Sai dai a wannan lokaci ana ci gaba da samun nasara game da wannan yaƙi, domin babu shakka sojojin Nijar na iya bakin ƙoƙarin su ganin sun kawar da wato masu ikirarin jihadi ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a kafatanin wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Kamar yadda hakan ne take kasancewa a Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda babu shakka kasancewa wato wayannan sojojin ƙasashe na iya bakin ƙoƙarinsu, wanda hakan ne sa wato har yanzu suke ƙara samun goyon baya, musamman idan muka kalli wato yadda shugaba Chani ke ci gaba da samun magoya baya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan wato ɗimbin ayyuka da ke ci gaba da kawo a ƙasar ta Nijar. Kada ka manta dai idan ya kasance ne shigo ka channel din nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaran mu zafafa da dumadumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Wanda babu shakka kasancewa Nijar a yanzu haka tana samun ci gaba mai yawa tun bayan zuwan wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Shugaba Chani ke ci gaba da kawo ci gaba da gina kamfanonuwa da ma'aikatu da kuma wato yaƙi da ta'adda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mu ne makama